Yawa, kai! Kai! Kai, me kake tsinawa? Kawo fanta, fanta ko? Kawo, isauri. Yawa. Ibrahim maso. Me kake tsinawa? To, shi wani menene? Ana shan wani abu. Shi ba wani menene na shi? Abin kashin mota. Kai! In babu da mota, kan jiya. Shi kuma wannan nawa ne wannan? Wannan fa. To wane ne zan siya wane ne zan bari? Shi wannan naga kamar magogi ne ko? Shi wannan abu cinye shi ana yi. Ana cin shi. Me ake da shi? To ni ba na son na mota. Wannan fa. Shi wannan kuma menene wannan? Wannan ban san shi ba. Wannan ana dan cin shi haka ko? Sweet ne wannan? Ne wannan? Kai duka abin haka babu abinci ba. Shi kuma wannan fa. Yawwa, da mazar kwela nan. Ka san mazar kwela ko rawan doki. Shi ne wannan ko? Shi na ke bude shi. Bude min shi dan ta ba shi. Wannan mazar kwela ko? Ana shan shi. Ba shan wannan. Me wannan? Me ya faru? Wannan ina son sha mazar kwela ne wannan mazar. Kana latu mahaukaci. Kai, wannan mahaukaci ne da Allah. Wuce ka tafi kasuwa. Ina hauka kai. Kai ba na kira ka zan sai abu bane. Zo nan. Nawa kake sai da wannan abu? Na 100? Ingo, ka 100. Ana. Shi wannan na mene? Wannan rake ne amma na birni. Rake ne wannan. Kai ni tun daga nan zan fara shi. Kai dan mahaukacin ina ne? Ina ka taba ganin kayan inda ake sai da abun mota kana tambayan mazar koila. Kai ne mazar koilan ai. Wannan ba kayan mota ba. Kiran shi ne in sha irin wannan lemu na kwalba. Kuma babu irin wannan. Na ga sweet ka ce mun ba haka ba. Kai ne sweet din ai. Ka ce mun wannan in ka je gida in ka jika za ka ga ya zama siga ya ka sha. Kai ina. Ni yanzu zan fara ka kwatanta min yadda ake shan wannan abun. Ka zo ka sa ni na sai wani abun kuma ka ce min rake ta ina iya bude shi. Kai mahaukacin ina ne? No ba ni ba mahaukaci bane. To an kiya gaya ma. A hadu sai ka gaya min wani abu. Ka gaya min yadda ake shan wannan abun. Ba zan faɗa ba. To ka rike kuɗin ka bani naira 100 na. Ni ba sa wani kai. Ba kuɗi na wani abu. Kuɗin ka kake so? Ka bani naira 100 na ka. Bani naira 100 na. Mun je police station sa. Ina? Police station. Ka bani wani abun na fasa zuwa police station. Shiga gida to. Ai na shiga. Sai an zo. Police